Ya bari mu gama wanke nan da sauri na ga rana ta fara tallo mu. Kai. Duniya mai yadda ya su. Ba mun yi da ke yanzu idan na fita na tafi neman aiki ba. To ina fita na haɗu wani aboki na Thomas. Kin ga yadda ya banta ma? Kin ga motar da yake hawa? Shi Thomas ne ya baka aiki? Ai ina nuna min yi kawai zai fito zan zo ya nuna min harkan nan za a buɗe min ita ni ma in fanta ma in samu kuɗi in yi cile. Kaga wannan zamanin nan ne yanzu ka biya hankali ina gaya maka. Akwai mutane daban-daban. Akwai 'yan cult suna yawo, 'yan yankan kai suna yawo. Kai kawu, aba tsaya mana. Aba da Allah dakata haka da Allah. Ka sa ni kana taimun masifa kaman kai ka haife ni. Ba zan baka faɗa mun banka ne ni mana. Ba za a gaya maka gaskiya ba Suleiman. Shikenan ku kun fa san kawai mutum ya zauna a rayuwarsa irin taku. To ni wallahi babu wanda ya sana nan. Fanta ma wallahi. Idan ka ji ana bakin wuta to bakin wuta ne wani. Sergeant, yes sir. Alessi. Jacob, jump on your feet. Let's go.